Barka da zuwa tashar mai albarka ta Sport in Hausa. Idan yanzu zuwan ka na farko ka danna mana subscribe domin samun labarai. Ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a ƙasar Najeriya. A sakamakon da yake fitowa daga jihar Kaduna, Jigawa, Katsina, Zamfara da Yobe da Adamawa, ɗan takarar Labour Party ya sha kaye. Peter Obi dai ɗan jam'iyyar Labour Party yana ɗaya daga cikin wanda suka bada mamaki a zaben na bana, inda ya lashe jihar Lagos. Amma a bisa dukkan alamu Bola Ahmed Tinubu zai iya kai ga nasara a zaben da ake tattara sakamakonsa a jihar Abuja, a birnin tarayyar Abuja. Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar PDP, ya taka muhimmiyar rawa a jihar Katsina, Adamawa da kuma jihar Kaduna. A alƙalaman da suke tattaruwa a collection center na sakamakon zaben shugaban ƙasar Najeriya a Abuja, ya nuna cewa Atiku Abubakar ya ba da mamaki a jihar Gombe ma. A halin yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ne akan gaba da sama da ƙuri'a miliyan 1. A wani rahoto da Tuesday ta fitar ya nuna cewa Bola Tinubu zai iya lashe zaben idan har aka ci gaba da tattara sakamakon zaben a halin da ake ciki. A bisa dukkan alamu Bola Tinubu yana samun rinjaye a wasu jihohin, duk da cewa ba zai ci jihohi a North West ba. Mun gode, a danna mana